أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك ينقوا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتي قبل كراتم التفسير أيو جمعة حج ببرانا رانا دا تفي قوة مهمتي أتكي رانا كماكو ranan da ake so a karanta suratul kahf gaba daya idan da hali. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta suratul kahf ranan juma'a, to hakika Allah ta'ala zai haskaka masa ma bainal juma'atayn, wato kafin da juma'an ta zo Allah ta'ala zai haskaka wa mutum abin da ke tsakani. Wata ruwaya aka ce har ma da karin kwanaki uku, idan ka hada bakwai da uku ya zama goma kenan. Saboda haka duk wanda ya juri karanta wannan sura, hakika Allah ta'ala zai rinka haskaka masa al'amuransa gaba daya. In Allah ya yadda, ba zai rinka samun matsaloli masu yawa ba. Sannan kuma rana ce wanda ake son yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda manzon Allah ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a fihi khuliqa adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa fihi tiba alaihi. Lallai fiyayyen ranarku a wajen Allah shine ranar juma'a. A ranar aka halitta annabi Adam, a ranar aka shigar da shi gidan aljanna, a ranar aka fitar da shi yayin da aka samu kuskure, kuma a ranar aka yafe masa, kuma a ranar za a yi tashin alkiyama. Shine manzo Allah ya ce ku yawaita yin salati gare ni, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Lallai idan kun yawaita salati gare ni, to salatin da kuke yi Allah ta'ala zai rinka bijiro su zuwa gare ni. Sai sahabai suka ce ya Rasulullah, kaifa turadu alayka salatuna wa kad aramta ko wa kad arimta, ya za a rinka kawo maka salatan mu alhali ka ruddige a cikin ƙasa, mai yiwa kashin ka ma ya lalace a cikin ƙasa. Sai manzo Allah ya ce a innallaha kad harrama alal ardi an taakula ajsadal anbiya, hakika Allah ta'ala ya haramta wa ƙasa ta ci ainihin gangan jikin annabawa. Saboda haka idan an bitsine su yadda aka bitsine su haka suke. To mahallin shahid namu shine yawaita yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda takaice mutum yace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ko wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. In kana son kai salatul ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. تون كان أصلا كفالة ذاك إيه كمال يدنا أمبتا. سألنا كما أكوي أبو بواد داما واندا سوكما ما سجان صلى كما تسكيه كما ران جوما آد أصبا. Abinda aka samu manzo Allah yake yawaita karantawa a rak'a ta farko, yakan karanta suratul sajada, wanda malam ya dauko mana, amma mai yawa dalilin da yasa ya takaita saboda ko tahajjudin da aka yi, idan aka ce za a tsawaita, to wani kuma daga nan zai karye.
wala Allah wannan shi ya sanya musamman a cikin azumi zaka je wato da wuya a karanta da asuba, amma abinda ake so ranan juma'a da asuba ainihin raka'a ta farko bayan Fatiha a karanta suratul sajada ayoyin ta wajen guda 30 ne, saboda haka karanta don tana magana ne akan al-khalqu wan-nushur, shine abinda ya shafi halittan dan adam da kuma tayarwa ranan tashin alkiyama da abubuwan da za su biyo baya. Sannan a raka'a ta biyu idan an yi Fatiha, abinda ake so a karanta shine suratul dahar ko kuma suratul insan, halata alal insani hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, saboda haka ayoyin ta wajen 40 ne da wani abu ko 50 da wani abu ana son a karanta. Idan ka lura za ga raka'a ta farko ayoyi 30 ne, amma raka'a ta biyu yafi tsawo. To haka aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yi a duk ranar juma'a a kuma sallan asuba, wannan mustahabi ne kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda haka ya kamata limamai su kiyaye. Amma yanzu yadda aka zo goman karshe, to gaskiya wani ya yi sallan ashar ya zo ya yi tahajjud, sannan asuba an zo an tsawaita, kuma bayan an yi sallah asuba za a yi karatu, to sai ga gaba ɗaya fita daga cikin hayyacinsa. Shi yasa wani waje sai a ɗan ciza, wani waje kuma sai a ɗan hura. Shi kuma mai jan sallan juma'a aka ce idan ya je bayan ya yi huduba, idan ya zo jagorantar mutane sallah, raka'a ta farko ana son a karanta Fatiha da subbihi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu kuma idan an karanta Fatiha a karanta halata ka hadisul gashiya, idan da hali raka'a ta farko a karanta suratul juma'a ko kuma raka'a ta biyu a karanta suratul munafiqun, duk wannan an samu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kaga ya kamata limamai su yi kokari su kiyaye wannan sunna kullum idan ana yi, wannan shi yake taimakawa wato wajen haddacewa. Ko da waɗansu abubuwan da muka haddace kullum muna jin masu karatu suna karantawa ne, saboda kullum ana yi shikenan sai muka tashi mun haddace, saboda kullum ana yi shi yasa kullum ana yi za a ilmantar da kai, sannan kuma za a sauwake maka wajen haddacewa, domin idan ana karantawa to wannan yana shiga cikin kwakwalwanka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. A yau 22 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya dace da 10 ga watan Agusta haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam, tana da shekara 2012. Kafin mu ci gaba, taimakon da aka bayar, wata ta bada atamfa a ba marayu, kuma ta bada 500 wa mutanen Jos, 500 na masallacin Malam, Allah ya saka mata da alheri. Wata baiwar Allah ta bada kuɗi naira 4,200 wa mutanen da wa matan da take fama da ciwon koda, 2,000 wa mutanen Jos. Sannan ta bada Qur'ani 2, Allah ya ji kan mahaifinta, muna fata Allah ya ji kan mahaifinta. Wata ta bayar da 200 a ba wa mutanen Jos. To hakika mata muna muku addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafa ku, Allah ya ba ku ikon yadda za ku rinka murƙusa mazajen ku a cikin gida. To gashi wata baiwar Allah ta kawo 200 a ba da marayu, tana neman addu'a a wajen ƴan uwa musulmi, muna fata Allah ya karba, sannan kuma Allah ya biya bukata. Haka wata baiwar Allah ta kawo 200 a ba da ƴan uwa na Jos, Allah ya saka da alheri. Sai wani bawan Allah shi kuma ya shigo tsakani, ya ba da naira 400 a ba da marayu, yace ina bukata da fatan Allah ya amsa min addu'ata, idan alheri ne Allah ya amsa, idan ba alheri ba Allah ya canza maka zuwa ga mafi alheri. Wata baiwar Allah ta bada 200 a bada marayu, ita ma tana neman addu'a a wajen ƴan uwa, Allah ya raba ta da yawan fushi. To mai yawan nan mijinta baya jin daɗi kenan. To muna fata Allah ta'ala ya raba ki da yawan fushi, ya kasance ba za ki yi fushi ba sai idan an taka haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya sauke ta lafiya. To muna fata Allah ya sauke ki lafiya. Amma wani lokacin mace tana da ciki, dama ana samun irin wannan, ko mace tana cikin al'ada ko tana da abin nan, wata rana sai ta ji kamar tamari mai gidan,
wata ma zuciyarta zai riya mata in bakin mare shi ba ba za ki ji dadi ba. To irin wannan in ya faru ta mare ka, ka ja bakin kai shiru, ita ma tai shiru, ayi hakuri, ayi yafe wa juna. Allah ya taimake mu, sai Allah ya sauke ki lafiya, kuma Allah ya sa a samu mai albarka, kuma ƴaƴanki wanda kika haifa Allah ya sanya musu albarka. Wata baiwar Allah ta bada wan tsauzan a bada marayu, ita ma Allah ya saka mata da alheri har ila yau. Wata baiwar Allah ta bada 200 a bada marayu, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Sai wani da ya shigo tsakani ya bada jallabiya a bada mutanen Jos, to Allah ya sa sabo ne abin da ya kawo, kuma Allah ya saka masa da alheri. Wani bawan Allah yana da bukata na aure, yake neman addu'a a taya shi addu'a, Allah ya sauwake masa. To Allah ya sa a samu daman yin wannan aure, kuma a yi shi cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani kuma ya ce ga Allah yana neman a taimaka masa da addu'a, ko yana jin wata mata ce yaro na maraya ne gashi kuma yana fama da dauke-dauke, saboda ka don Allah a taimaka min da addu'a, Allah ya shirye shi. To muna fata Allah ya shirye wannan yaro wanda yake karamin barawo. Eh, Allah ya shirye shi, don ai dauke-dauke karamin barawo ne. Allah ya shirye shi. Ina hukuncin da mutumin da baya sallah duka biyar a rana, kuma yana da ladan wanda ya yi, ko kuwa baya da lada, aikin banza yake yi? Yana da lada? Da yana iya yiwuwa ya samu lada, mai yiwuwa abinda ya hana ki salloli guda biyar, saboda mai yiwuwa akwai taguwan hankali, ko akwai rashin lafiya, ko tsufa ya rikice. Duk mutumin da ya saba ayyukan ibada, sai kuma lokaci ya yi bai samu dama ba saboda wani dalili, saboda lalura da musulunci ta amince da ita, to Allah zai rubuta masa lada tamkar yayi, abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Me yawa mai wannan tambayan, yadda zai tsara tambayan ne bai san yadda zai tsara tambaya ba. Idan haka ne, to ga bayani ne. Yan kuma baya sallah ne kwata-kwata saboda sharholiyan duniya da kuma wauta ko jahilci, to wannan kan lalle ya shiga uku. Duk malamai suna ta maganganu sun yi kakkausan suka akan mutumin da yake sallah jefi-jefi, balle ma a ce wanda baya yi kwata-kwata. Tun wanda baya yi kwata-kwata, to menene zai kwatanta ki da musulunci ko da musulmi? Babu. Tunda annabi ya ce alkawarin da ke tsakanina da su sallah, duk wanda ya batta ya kafirta. Kuma alama ce wanda ake gane mai kokari kenan. Akwai wani hadisi mai rauni wanda aka ce idza ra'aytum ar-rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman. Amma hadisi ne mai rauni, in kun ga mutum yana yawan zuwa masallaci, to ku yi masa shaida da imani, domin saboda mai imani ne. Amma abin da ya inganta shi ne cikin aya, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa qama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Duk wanda ka ganshi yana lazimtan masallaci, to akwai imani tattare da shi. Ko da yana aikata waɗansu laifuffuka ana kyautata ta ranar tashin kiyama, Allah zai masa sauki. To amma mutumin da kwata-kwata baya sallah, ko kuma yana yi jefi-jefi, dama Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al ma'un. Wani lokaci kana tare da manyan mutane, saboda kana tare da su lokacin sallah ya yi za su yi sallah, amma idan baka nan ba za su yi ba. To kaga duk waɗannan suna karkashin fawailul lil musallin. To manyan mutane ma da suke sallah jefi-jefi aka ce musu fawailul lil musallin, balle wanda ba ya da komai. Manyan mutane ma ba ji tsoronsu ba, aka kafa musu kusa, balle wanda ba ya da komai. Saboda haka lallai idan akwai lalura, da yana yi amma yanzu baya yi, to yana da lada tamkar yayi, tunda Allah shi ya tsora masa wannan lalura. Amma in babu lalura, to da shi da kafirci ko da kafirai bambancin su kalan ne, Allah ya sauke. Wannan kuma muna roƙon akan wato wata mata ce tace tana roƙo akan yarana, kun ga su mata sun fi damuwa da yayayensu. Duk mafiya yawan duk takardun da yake neman addu'a wa yara, ko za a yi auren su ko kaza, wallahi mata ne suke rubutawa. Sai za muke musu addu'a, Allah ya taimake su, kuma Allah ya gyara musu hali, don kar ya kasance mace ta wani waje tana za ta kyautata ta wani waje, kuma in ta tafka tsiya aka ce maka ita ce ta yi, za ka ce wallahi ba ita ba ce. Tun wani lokaci suna da haka. Ko da yake annabi ya riga ya mana saiti a cikin hadisi, ya ce la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
maza Allah ya ce kada ɗayanku yayi bakin ciki da wata matarsa wanda take da kokari, misali mu'mina wanda take da kokari, idan ya kyamaci wata ɗabi'a nata to ta wani waje kuma zai kaunace ta saboda wata ɗabi'a. Wanda zaka same ta tana da kokari wajen shirya abinci, amma bayan ka bada tafalin nan sai an yi kwange, amma da zai a shirya abinci lafiyayye kowa zai ci ana annashuwa, amma fa ta rage kudin tafale. To yanzu aka rage kudin tafale sai ka rabu da ita, ko zaka yi hakuri da ita wajen saboda iya abinci? Wanda ta iya karban baki da yan uwanka da wale ne suna yabawa, amma wani lokaci in kun shiga daki ku rufe kofa, wallahi sai wani ikon Allah wata rana ma a ƙasa kake kwana ita tana kan gado. To kaga tunda babu wanda ya sani sai ka yi hakuri, tunda dai tana da karban yan uwanka da iyayenka tana girma masu, to sai ka hakura da wannan. Shine la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. To Allah ya taimake mu. Saboda haka wanda take neman addu'a wa yaranta, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su, Allah ya yi musu muwafaka. Wata bayawar Allah ta kawo 2,000 wa marayu, da fatan Allah ya biya mata bukatanta na alheri. To kada ku ji muna yaba muku ku yi ta kawo sadaka ba don Allah ba, idan za ku yi ku yi domin Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Wani kuma ya ce malam mutum ne yake da mata guda 2, sai ɗaya ta yi tafiya ta dawo, to wa take da haƙƙin kwana a ranar? Babban magana wannan tambaya, zan tambayi masu mata 2. Yawwa, Allah ramma, ko za ka ba da amsa ko za ka yi karamba ne ka ba da amsa? Matarsa ɗaya ce, saboda haka wannan hukunci tukuna Allah ramma bai je ba. Masu mata 2, wa zai ba da amsa? Matanka 2 ne? To waje ce mai haƙƙin kwana? Ka yi kwana ɗaya a ɗakin uwar gida, shikenan sai ta yi tafiya, tana da sauran kwana ɗayanta, mai yiwuwa sai ka zauna a cikin turakanka, abu mafi sauƙi. Da ka zauna a cikin turakanka sai uwar gidan ta dawo, da ta dawo shikenan wani daki za ka shiga? Saboda me? Za a ƙara mata sauran guda ɗaya. To da uwar gida ta yi tafiya bayan an yi kwana ɗaya, sai ka je ɗakin amarya, sai ka yi kwana wajen 6, sai uwar gidan ta dawo. Idan ta dawo, wani ɗaki ne kuma za ka ci gaba da kwana? Ɗakin amarya? Ba to a takaice, bari mu takaita. Ya kamata yauwa, don idan ka ci gaba da zama a ɗakin amarya kwana 6 ka yi, in ka kara mata 2 ya zama nawa? Ya zama 8. Wancan kuma an yi guda 1 ta kama hanya ta tafi, ko ma an yi guda 2. To abin da yake ake dorawa a kai shine almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharuɗansu. Shi yasa duk mai mata 2 ko fiye da haka ya kamata ya zama mai hankali. In ka gan shi yana galgaugau, to bai kamata ya zauna da mata 2 ba. Duk mai mata 2 ya kamata ya kasance yana da hankali, yana da nazuwa. Lokacin da aka zo, to in na yi tafiya ga ka'ida nan ba tare da zalunci ba, idan ɗaya daga cikin ku ta yi tafiya ga ka'ida nan ba tare da zalunci ba, shikenan in kuka daidaita magana ta gari. Wani lokaci wani ma zai zo ya ce, to idan tafiya ni na saki kika yi tafiya, to kina kan haƙƙinki, idan kin dawo za a biya miki kwanakinki, idan ke kika kirkiro tafiya to shikenan. Wannan ya riga ya bi banza, kuma zan zauna ɗaki ɗayan koda yawan kwanakin da kika yi, koda kwana nawa ne, kuma in kin dawo ba biya. Almuslimuna ala shurutihim, ayi sharaɗin da ba za a cutu ba. Shi yasa wani lokaci ake yin ƙuri'a. Yanzu idan tafiya ta kace sai ka yi ƙuri'a, ko kuma ka ce a cikin ku yanke hukunci wace ce za ta yi tafiya, sai ka ɗora su a kan ƙa'idan da duk inda aka je daman ga ƙa'idan da muka yi yarjejeniya a kai, kuma ba wanda zai yi gunaguni inda sun amince. Wannan shi ne. Yanzu ko kwana 2 da ake yi a ɗakin mata, ai ba ka'ida ba ce, ba dole ba ne. In ka ga dama lokacin da kake da mata 2 ko 3 ko 4 kana iya cewa, to kwana ɗaya ɗaya ni nake son a rinka yi. Kun amince? In sun ce shi kenan, sai a rinka kwana ɗaya ɗaya. Idan ka ce kai kwana 5-5 za a rinka yi, shi kenan. Ya zauna. Abinda duk kuka yi yarjejeniya ne a kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da
ba a ce maka abu kaza dole ga yadda zaka yi ba, a'a sai dai an gina ka akan adalci da rashin zalunci. Wannan ko koda mace ce guda daya, saboda haka wannan ita ce ka'ida. Saboda in na bada dama zan yi ta bayanai akan wannan, kowa yana ganin ga yadda yake abin nan, wani ma zai faɗi abin da shi yake a gidansa ne, amma dai abin da yake magana shine a dora akan wannan. Saboda haka yin kun yarjejeniyan abu kaza kaza ne wanda kuma babu zalunci a ciki, shikenan magana ta kare, sai a zauna akan haka. Ina fatan an gane. To Allah ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da karatun mu na tafsir cikin suratul a'raf. أكرمك الله أيو ذا متاشي دقا آية تتريد همثين دبقوي آية دا الله يكتوى الذين يتبعون الرسول النبي الأمية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وأذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ولنن آيو يدد مكرنتا sun ambata mana sifofi na manzon Allah dalla dalla guda 11, amma dunkulallo daga cikin su guda 4 ne. Sai dai idan ka fayyace su, to za su fitar da sifofi na manzon Allah guda 11. Saboda haka tunda ana magana ne akan Yahudawa, mutanen Annabi Musa alaihi salam, shine Allah ya shigo da wannan magana cewa dubba Yahudan da ya bi addinin sa, ya bi annabin sa Annabi Musa, sannan ya bi Annabi Isa, maza Allah kuma ya zo waɗanda, wato wanda ya haɗa waɗannan sifofi ya imani da ke, to lallai wannan shi ne mutumin kirki a wajen Allah. Saboda haka idan baka san waɗannan sifofi guda 11 ba, sai ka saurara wato ka je su, ko kuma ga fassara nan sai ka fitar da su. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi allazi, waɗanda suke bin manzon nan annabin nan wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma Allah ya ɗaukake shi, shine al'ummiya. الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل وانذاك ساميش أربوك أوجن ستك اللتاف التوراة والإنجيل يامرهم بالمعروف ينامس أمني لكي وان أيكي وينهاهم عن المنكر ينامس هني قبل مومون أيكي ويحل لهم الطيبات ينهرم تامس أبوبوا ما تتركي ويحرم عليهم الخبائث ينهرم تامس مياقون أبوبوا ما تتركوا ويدعو عنهم إصرهم ينا صوت يمسو كوينا سري المسو دنوين دين ويأي أكنس والأغلال التي كانت عليهم دقما واتوقو قمي ودن لسكي مسو تباي بي. فالذين آمنوا به ودن لسكي إيماني دشي وأذروه سكا كرف فاشي ونصروه سكا تيمكيشي وتبعوا النور الذي أنزل ما سكا بي هزكين داك سوكا تاردشينا القرآن أولئك هم المفلحون وأن سوني ما صاموا ببربو سيبو بيقودانا أتكم وانا آية تقبع سي الله تيمي. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي
sai Allah ta'ala yace kul ka fada musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ayyuhan nas ya ku mutanen duniya inni rasulullahi ilaikum jami'an lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba daya alladhi lahu mulku samawati wal ard Allah wanda shine mai mallakan sammai da kasai la ilaha illa hu babu abin bauta da gaskiya sai Allah ke kalai yuhyi wa yumiit Allah ki yake rayarwa yake kakewa fa aminu billah saboda haka ya ku mutane ku yi imani da Allah wa rasulihi da ainihin manzonsa annabiyul ummi annabi wanda yake ummi bai iya rubutu ba bai iya karatu ba alladhi yu'minu billah wanda yayi imani da Allah wa kalimatihi da kalmomin Allah wa tabi'u ku yi biyayya gare shi la'allakum tahtadun lalle idan kun yi haka za ku kasance shiryayyu wannan aya kuma ta ambaci sifofi guda nawa wancan ta ambaci tara wannan kuma ta ambaci guda biyu idan ka hada sun zama nawa 11 to sai ya fitar mana mu gani alladhina yattabi'una ar-rasula lalle wadanda suke bin manzon nan annabiyya annabin nan al-ummiyya ummiyyin nan wadannan sifofi guda uku kenan manzo Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzo ne abinda yake nufi da manzo wanda Allah ta'ala ya aiko shi da ya aiko masa mala'ika sannan kuma ya tura shi zuwa ga mutane da sabuwar shari'a wala Allah ma ya baki littafi kuma kaga duk waɗannan sifofi manzon Allah ya halasu yana ɗaya daga cikin manzannin Allah Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya da ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya kuma ya baki littafin alqur'ani wanda zai masa jagoranci wannan sifa ta farko kenan sai sifa ta biyu annabiyya annabi annabi shine wanda Allah ya masa wahayi da ya masa wahayi waɗansu malamai suka ce ba ce ya faɗa wa kowa ba akwai wani manzon da yake karkashin sa amma wasu malamai suka ce zance mafi inganci shine annabi yana karkashin manzo an masa wahayi sa'annan kuma kaman shine khalifa ko wakilin manzo idan baya nan kaman matsayin mai wa'azi a cikin al'umma saboda haka akwai abubuwan da zai yi saiti wa mutane wanda za a yi masa wahayi a jaddada masa ko a yi masa bayani ko a warware masa matsala amma a ƙarƙashin wani manzo to amma duk wanda aka kira shi manzo to annabi ne amma ba kowane annabi ne manzo ba to wannan ka'ida mafiya yawan malamai sun goyi baya saboda haka manzo Allah ya ci tudu guda biyu a nan shi annabin Allah ne mai daraja sannan shi manzon Allah ne mai daraja hasali ma shugabannin manzannin Allah ka kaf gaba daya an gane wannan al-ummiyya shine wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba amma kaga annabi Musa alaihi salam da aka baki littafin at-taura shi ya iya rubutu ya iya karatu shi yasa ba turo mala'ika ya karantar da shi ba ana baki littafin Allah ya tosa masa ilimi da fahimtan littafin at-taura da ya zo lokacin da ya zo ya waiwaye Allah ya ɗauke shi bayan ya kakkarye shi da kansa ya karanta ya yi bayani wa mutane amma manzon Allah bai iya rubutu ba bai iya karatu ba amma Allah ta'ala ya saukar masa da ikira ya haddace tunda an gwada masa darussa sai da mala'ika ya matse shi sau ɗaya har sau uku a gwada masa cewa dole ya amfani da kariha bi ma'ana dole ya amfani da kwakwalwansa da bai wanda Allah ya baki tunda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba to ai akwai hadda shi yasa duk mutumin da bai iya rubutu ba bai iya karatu ba ba za ka kira shi jahili ba don ba mamaki akwai abin da ya haddace kai baka haddace ba sai ka zama mutum bai iya rubutu ba bai iya karatun ba amma saboda kullun yana jin ayoyin Qur'ani sai ga ya haddace an samu waɗanda ba musulmi ba da yawa saboda kullun suna jin karatu a cikin kafel ko a kafofin watsa labarai sai ya kasance sun haddace yadda ake karantawa sai ka ji mutum ya zo ya maka karatu da tajwidi da komai musamman ma waɗansu larabawa kamar yadda na gani ƙasar Misra sai ka zama mutum ya kusan haddace Qur'anin ko ma ya haddace da ma Qur'anin a cikin motansa amma kuma sai ya ce maka shi Kirista ne ba zai iya karantawa ba ba zai iya ainihin rubutawa ba amma kana tambayansa in ya rinka jawo maka tun daga bakara sai ya je maka nasi ba zai tsaya ba kuma da ka'ida da komai kuma ba musulmi bane saboda haka baiwa ta kasu kashi kashi
wani zai iya rubutu da karatun baya da karfin haddacewa, wani Allah zai baki hadda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, wani kuma Allah zai hada masa duka gaba daya. To manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Allah ya kaddara bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, ko manzon Allah har ya bar duniya bai iya rubutu ba bai iya karatu ba. Idan ya ga rubutu na larabci ba zai karanta maka ya ce maka kaza bane, idan ka baki takarda ya rubuta ba zai iya rubutawa ba, don saboda Allah bai baki wannan ilimi ba. Shi yasa a lokacin da ake saukar masa da Alkur'ani sai ya kasance ya zabi waɗansu marubuta wajen 40 da wani abu, wanda su ne za su rinka rubuta Alkur'ani idan an saukar. Saboda haka ana saukar da Alkur'ani sai a kira marubutan da aka same su sai su rubuta. Kuma wannan yana daga cikin abinda ya dada ainihin ingizawa. Aka ce bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, manzo Allah ya karfafi ainihin ƴaƴan musulmi da koya musu rubutu da karatu. Tunda daman waɗanda suke taimakawa ko suka iya rubutu da karatu Yahudawa ne, ba mamaki su zo su kawo wani abu cikin addini wanda ba shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ƴaƴan musulmi a koya musu wannan. Shi yasa daman wajen koyar rubutu da karatu wannan abu ne wanda yake mai amfani kwarai da gaske. Amma a ƙarshe ka karkatar da iya rubutunka da karatunka wajen cuta da cuwatuwa da zalunci, wannan kuma haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hakika a zamanin da ya bayyana mutane da yawa a jaziratul arab ba su iya rubutu ba ba su iya karatu ba, amma kuma Allah ya hore musu kwakwalwa. Shi yasa ake samun mawaka wanda ba su iya rubutu ba ba su iya karatu ba na larabci, amma kuma za su tsara baiti kaman guda 1000 bayan daya, kuma zai zo ya karanta da ka. Sai aka samu su ko masu sauraro waɗanda su kuma suna ji ne kawai, ana faɗi sun haddace. Dama aka ce in baka iya rubutu ba baka iya karatu ba, to kamata ya samu kwakwalwanka kuma tana da kyau. Idan an faɗi abu za ka rike, tunda Allah ya hana ka iya rubutu da karatu. To a wannan zamani ne manzon Allah ya bayyana, ya zo da wannan Alkur'ani mai ayoyi da dama, kuma duk abin da aka faɗa masa sai Allah ya hore masa wajen haddacewa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka sai ya kasance manzon Allah idan aka karanta masa yana kokarin maimaitawa. Daga baya aka ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Sai Allah ya ce ya huta gadda shi idan an karanta masa ya saurara. Bayan mala'ika ya tafi sannan ya sake maimaitawa. Idan ya maimaita, Allah ya yi alƙawarin zai koya masa karatu, zai baki haddan waɗannan ayoyi ɗin kakaf gaba ɗaya, sannan kuma zai baki ilimin fassaran da bayanin waɗannan ayoyi. To kaga wannan yana daga cikin sauƙi wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya da aka zo za a rubuta takarda, wannan malamai sun sha yin bayani. Lokacin da aka zo ana rubutu sai aka kira Ali bin Abi Talib, aka ce ya zo ya rubuta. Ana faɗin yarjejeniya tsakanin mutanen Makka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai Ali ya rubuta, haza ma ta'ahada alaihi ahlu Makka, wannan shine yarjejeniyan da mutanen Makka suka kulla. Sai ya rubuta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kafirai suka ce su ba su yadda ba. Abinda za a cire shine a cire wato manzon Allah din nan. Suka ce inda manzo ne ma zai muna yarjejeniya da shi. Aka tambaye su, to me kuke so a rubuta? Suka ce a rubuta haza ma ta'ahada alaihi ahlu Makka wa Muhammad ibn Abdullah, wannan shine sunansa wanda kowa ya sani. Wannan ita ce yarjejeniyan da aka kulla tsakanin mutanen Makka da Muhammad dan Abdullah. Idan da manzon Allah ne mun yadda, ai ba za mu yi jayayya da shi ba. Ina Ali bin Abi Talib yace shi ba zai goge ba. Manzon Allah da kansa ya tambaya, yace ina ne aka rubuta manzon Allah? Aka gwada masa inda aka rubuta manzon Allah. Saboda haka da hannunsa ya sa ya share manzon Allah ne, yace ku rubuta Muhammad bin Abdullah, kuma wallahi ko kun kilalle ni manzon Allah ne. Yaza ba daman ba sai an rubuta ba. Wani lokaci za a rubuta maka takarda shikenan zuwa ga sai a sa Zubairu Madaki, kai kuma zai kama bambame. Ya me yasa ba za a samu malam ba? In ma ba za ku bani sheikh din ko ustaz ba, me yasa ba za ku bani malam ba? Ko ba ka bane za a kama bambame? Saboda haka wannan takarda Malam Abdullahi ka jefar da ita, ni ba na son rashin kunya irin wannan.
wato sai an sa maka malam ko kuma sai an sa maka sheikh ko sai an sa maka ustad ko sai an sa maka imam ko kuma ya kai alhaji sai an sa maka alhaji ko inna majalisa ne sai ka sa masa honorable kuma dun na ƙarya ne fa wai sai ka sa masa honorable wai in baka sa masa hon din nan ba to zaka koma hon kuwa kun ga daga hon zai koma hon kenan koma biya yawa haka suke honorable ne ya koma hon wato ainihin kaho mai tsini kenan maimakon ya amfani mutanensa sai ya zama tsini kawai yana cakwalansu Allah ya kyauta saboda haka idan Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya baka matsayi ko a rubuta ko kar a rubuta Allah ya baka yasa girman kai ne ma ka zai kana ta bambami wai ba yi abu kaza ba sai dai idan akwai wani lakabi wanda da kana amfani da shi sai ya ce misali kaman wani zai zo ya rubuta ba zan buga misali da sunana ba yanzu dun kar wani je dauka wai ko da an yi misali a ce Sheikh Muhammad Ibn Musa to me yawa wani da zai rubuta maka sai daman kana da nickname a can baya sai ya sa Sheikh Muhammad Bugi kaga in ka zo dole kai magana don bi salisul fusuq ba dal iman idan an yi imani babu suna na fasikanci kuma to sai a kauce wa suna na fasikanci sai dai wani zaka gana cewa ana kiransa tukur tukur menene tukur Muhammad shine tukur Muhammad na nawa Muhammad Hamma na nawa kenan Muhammad Bello na nawa Muhammad Jammo na nawa duba lakabi bane sai ga wani yazo sai ya ce shi baya san tukur din ko baya san abin nan wato yare idan yana cikin sunan mutum idan ya kasance fassaran yaren yana da kyau babu laifi amma in bai da kyau shikenan amma Muhammadu san kace san kace kara ai wannan ba ma'ana a ciki haka sai a cire amma Muhammad Bello Muhammad Al-Musa'id Muhammad Hamma Muhammad Al-Awwal na'am don dai da kace Muhammad Al-Awwal ne ina fata an gane saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yace a gwada masa wajen inda aka rubuta Rasulullah aka gwada masa sai ya share tunda daman wasulhu khair sulhu ake yasa manzo Allah ya jaddada yace ko kun ki ni manzo ne har wajen Allah saboda haka ba sai an rubuta ba sai aka rubuta Muhammad bin Abdullah yasa malamai suka ce da manzon Allah ya iya rubutu da karatu da sai ya karbi takardar sai ya ce me saboda su musulmi suna jin bayan su rubuta Rasulullah su goge su sa Muhammad bin Abdullah wannan yana da nauyi gaskiya gara gwada wa kafirai a gaban su cewa ba zai yi ba amma sai shi manzon Allah da kansa sai ya goge ya tambaya ina ne domin kada ya goge inda ba shi bane inda ya iya rubutu ya iya karatu da zai yi abin nan da sai ya goge kawai ma sai ya karba ya rubuta da kansa kuma aka ce wannan ba na kasu bane haka Allah tabaraka wataala ya kaddara tunda ya iya rubutu ya iya karatu sai ya ce to Qur'anin dama ya je ya koye shi a wani waje ne to sai Allah ya yi shi bai iya ba abin ne ya iya ba malamin da ya koyar da shi kwatsam sai ga shi ya bullo ya ce Allah ya baki Qur'ani kuma kowa ya tinkare shi sai ya ji abin ya fi karfin sa akwai wani fa wanda yake maganin shafan aljanu da ya zo Makka ya ce shi yana gadara yana takama yana maganin shafan aljanu amma bai karbi addinin Allah ba farko musulunci da ya zo sai suka ce suna ta tali ai wannan ya zo da sabon addini so sun kasa gane kansa kaza sai ya ce a'a ya kamata ku gwada mini shi in kun gwada mini shi ni ina magani min hadhar ray ko min hadhihi ray inda wannan irin shafa ne ina magani ku gwada mini shi zan ji bayaninsa idan na gan shi zan masa maganin shafan aljanu suka ce ba damuwa aka hala shi da manzon Allah yayi bayani wa manzon Allah ya ce ba damuwa kaga inda wannan sai ya hausa babe wato an dauke shi mahaukaci ko tabebbe shi yasa kullun nake muku bayanin idan aka yi magana don kana mai da'awa aka yi magana dangane da illanka ko illan da Allah ya maka to ba akan wannan zaka tsaya kana ta babato ba zaka yi ta bata lokaci ne kana bata da'awa abin da ya kamata in an taba Allah to shine zaka yi jijiyan wuya in an taba ka kai hakuri sai Allah ya biya ka dole ne zai bala manzo Allah an bala mini kaza da kaza kaza ne kuma mai magani ne zan maka magani manzo Allah ya ce to shikenan manzo Allah ya fara magana dun nan ne za ka gane yana da hauka ko bai da hauka shine da ya fara magana ya ce innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sai sake maimaita mu. Sai sake maimaita mu. Shine manzo Allah ya sake maimaita masa. Yace kai. Yace duk wanda nake musu maganin shafa. Yace ban taba haduwa da wannan ba. Ai wannan gaskiya ne. Kawai sai ya karbi addinin Allah. Shine sai kafirai suka ce ya hadu da ogan da ya fishi kenan. Kuma dama haka ne, ya hadu da ogan da ya fishi. Saboda manzo Allah ba ma hukaci ban da farko ya fara. Ni bani da hauka, sai ya ce alaman haukan kenan. Dan dama wanda ya dan fara takuwa kace masa ka ba fara takuwa sai ya kama sababi. Ke bai fara takuwa ba, daga nan kuma ya fara ne mai yiwa. Allah ya kyauta. To ana za da vision. Wannan mun shiga wani abu ne daban. Al-ummiya shine wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan littafi kamar yadda ya ambata cikin wata aya. To yajidunahu maktuban indahum. Lalle waɗannan wato ma'abuta littafi suna samun manzon Allah a rubuce a wajensu. Fa Taurati wal Injil, yana rubuce cikin At-Taura da Injila. Menene sunan annabi cikin At-Taura? Gode yake da ya kamata a ce fada maka jiya domin saboda ka je ka duba mana. Menene sunan annabi, sunan Muhammad ko annabi Muhammad a cikin At-Taura? Amma ba in ka fada za mu karanta na littafin nan mu ji. To za ka fada yanzu ko sai bayan mun karanta na littafin? Okay, babu? Eh, At-Taura tace. At-Taura. Zohon alƙawari, sabon alƙawari fa. Okay, to sabon alƙawari fa. Magana At-Taura wato akwai wasu bayanai. Na'am, akwai kalma guda daya wanda suka ambace ta suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da yake da ya kamata mu dauko daga cikin ayoyin Allah ne. Ba kare-karen da akai ba. Yawwa, ainihin ayoyin Allah ba kare-karen da aka yi ba. To amma anan ya ambata mana akwai kalma guda ɗaya da suriyaniyanci wanda aka rubuta a cikin At-Taura sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sana a cikin Injila wannan kuma Qur'ani ya riga ya ambata mana wa mubashshiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Sunansa Ahmad. Sana al-Qur'ani ya ambace shi da Muhammad. Wa shaqqalahu min ismihi liyudillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Saboda Allah ta'ala ya tsago masa sunansa daga cikin sunansa. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Inji Hassan bin Sabit. A cikin abiyat din da yayi na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai, inna zawa'iba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyana sunanan lin-nasi tuttaba. Da kuma na'am. Saboda haka akwai sunaye waɗanda aka ambata na manzon Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yajidunahu maktuban indahum, yana rubuce a wajensu fi Taurati wal Injil, a cikin At-Taura da Injila. Kaga idan aka dauko At-Taura da Injila yanzu ba a samu ba, to gogewa suka yi don Allah ba zai karya ba. Ga abin da ya ambata nan, lalle sunansa yana ciki. In kuwa ba a samu ba, to an goge ne, an sa wani abu daban. Ya za ka samu ruwaya daga Abdullah ibn Amr, ya ce an je an samu Abdullah ibn Amr ne aka tambaye shi, wai menene aka ambace annabi da ke a cikin littafin Allah na baya a cikin At-Taura? Sai ya ce ajal, wallahi innahu la mawsufun fi At-Taura, an sifanta annabi a cikin At-Taura. Ka sifatihi fi Al-Qur'an, kamar yadda Allah ya sifanta shi a cikin Al-Qur'ani. To bari ku ji abinda aka ambata cikin At-Taura, an juya shi da Larabci. Ya ayyuha annabi inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi mun aiko ka, ya kai wannan annabi mun aiko ka, ka zama mai shaida mai albishir mai gargadi. Sifofi guda nawa? Ya kai wannan annabi, sifofi na annabci. Arsalnaka, mun aiko ka, sifa na manzanci. Shahidan, mai shaida, sifa na shaida. Wa mubashshiran, mai albishir ga wanda ya biyayya, sifa ta tabshire. Wa nadhiran, mai gargadi ga wanda ya tawaye, sifa ta inzari. Sifofi guda biyar. Wa hirzan lil ummiyyin, kuma katanga ne ga ummiyai waɗanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Saboda me? Saboda mai yawa akwai bai wanda Allah ya ba su tahadda. To wanzu Allah ya zo don ya warware wannan. Da an ɗauka cewa wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba jahili ne,
sai Allah ya ce ba haka bane. Tun daga annabi sukutan shugaban annabawa kaka gaba daya bai yi rubutu ba, bai yi karatu ba, kuma Allah ya aiko shi. Anta abdi wa rasuli, lalle kai bawa na ne kuma manzo na ne. Asmaituka almutawakkil, na kiraye ka mai dogara ga Allah, shine almutawakkil. Akwai sarakuna na Abbasiyya lokacin da aka yi Abbasid wato dynasty, sun kasance suna amfani da irin waɗannan kalmomi, alwasiqu billah, almutawakkil, ko kuma almenene almutasim da sauran ire-irensu. Ko da yake waɗannan sifofi ne, amma manzon Allah shine hakikalin almutawakkil ala Allah, wanda ya dogara ga Allah. Sa'annan kuma laysa bifazzin, manzon Allah ba mai bakar magana bace, wala galizin, ba mai mumunan ɗabi'a bane. Wala yaqbiduhu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja, Allah ta'ala bai karbi, ba zai karbi ransa ba har sai ya tsayar da addini tsayayye. Bi an yaqulu la ilaha illallah, shine mutane su tabbatar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa yaftahu bihi quluban gulfa wa adhanan summa wa ayunan umya, domin kafin ya bar duniya to sai ya bude zukatan da suke kulle, da kunnuwan da suke toshe, da idanunan da suke makance, to sai ya bude su ya gwada musu hanyar Allah subhanahu wataala. To wannan yana daga cikin yankin sifofin da aka ambaci manzon Allah a cikin At-Taura. Wannan fa sahabin annabi ne ya faɗi wannan, yana ɗaya daga cikin wanda suka iya rubutu, suka iya karatu, kuma suka karanta littafin At-Taura, amma dai bai bi addinin ba, amma ya san abin da ke ciki, shi yasa ya kawo wannan. Wannan kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Akwai sifofi da dama na manzon Allah wanda aka ambace su a cikin littafin At-Taura, amma anan sai mala yace ga ƙarin bayani. Al-ummiya shine Muhammadan, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Sifan annabi ta uku shine annabi Muhammad, idh la yunadhiruhu ahadun fi hadhihi al-awsa, ba wanda yake jayayya cikin waɗannan sifofi. Alladhi yajidunahu maktuban, wanda suka same shi a rubuce, indahum a wajensu, fi taurati wal injil, a cikin littafin At-Taura da Injila, bismihi da ainihin sifansa, wa sifatihi da sunansa da sifansa. Fasmuhu fi taurat, sunansa cikin At-Taura shine al-munhamina. To shi yasa nake na tambaye ka kafin nan, amma yana da kyau a je a bincika mana. Al-munhamina bidan milmim wasukunin wa fathil ha al-muhmala wa kasril min al-thaniya aw fathiha wal kasri afsa wa ba'daha nun mushaddada ba'daha al, shine al-munhamina. Amma akwai waɗanda suke karantawa ba haka ba. Wa ma'ana hadha al-lafaz bil lughati al-suryaniyya, ma'anan wannan kalma da ainihin lugha ta suryaniyanci, huwa lafzu Muhammad, shine lafazin Muhammad, alladhi yahmaduhu an-nasu kaseeran, wanda mutane suke gode masa godiya mai yawa. Lokaci yayi sauran minti goma. Yahmaduhu an-nasu kaseeran, mutane suke gode masa godiya mai yawa. Wa lafzu Ahmad, lafazin Ahmad kuma mazkurun fil Injil, shi kuma an ambace shi cikin littafin Linjila, qabla nuzulihi, tun kafin ma saukan Alqur'ani, min qabili ma lahu fihi min dhikr Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal Qur'an qabla maji'ihima. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya tabbatar da wato sifan manzon Allah ma tun kafin yazo. Akwai annabawa da dama da aka yi musu wannan bayani. Saboda haka anan mun samu ar-rasula, mun samu annabiyya, mun samu al-ummiya, sannan mun samu al-maktubu fi at-taurati wal injil. Sifofi guda nawa? Guda hudu kenan. Ina fata ana bina. Zakarahul juma. Ya'muruhum bil ma'ruf, sannan yana daga cikin sifan annabi, yana umarni da kyawawan aiki, shine zai zo yayi wa'azi wa mutane, yana kwadaitar da su, yana gwada musu abin amfani. Wannan sifa ta biyar kenan. Wa yanhaahum 'anil munkar, kuma yana hana su ga barin mumunan abu, abinda zai cutar da su duniya da lahira. Maza Allah ya kan yi gargadi a kai, shi yasa wata rana wa'azi a kwadaitar, wata rana a tsoratar. Kaga al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar kenan, umarni da abu mai kyau da kuma hani ga barin mumunan abu. Sannan sifa ta bakwai, wa yahillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu abubuwa masu daɗi ko masu tsarki, ayyana musu bayanin halal, abu kaza halal ne, abu kaza halal ne. Wannan ita ce sifa ta bakwai. Wa yuharrimu alaihim al-kaba'ir,
kodayake anan malam ya ce min ma harrama fi shar'ihim, wanda su a shari'an su Yahudawa misali an haramta musu, min lahumil ibil, kaman cin nama raqume, wa shamil ganam, da ainihin kitse na awaki da tumaki, wal ma'at wato da awaki wal baqar da ainihin shanu, wannan duk an haramta musu. Amma mu kuma sai Allah tabaraka wataala ya halatta mana, kace abu kaza, wannan annabin da yake bayaninsa yana daga cikin sifansa, zai zo ya ce abu kaza halal ne, abu kaza halal ne. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْكَبَائِرَ, sannan na takwas yana haramta musu munanan abubuwa, abubuwan kazanta, min almaita, kaman mushe, wa dam, da jinin da ya biyo bayan abin yanka, wa lamil khinzir, da naman alade, wa nahawiha, da makamantansu, wanda zai ce abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne. Sannan kuma sifa ta tara, wa yadau anhum israhum, kuma yana sariyar musu da nauyin da Allah ya dora musu akai, wal aghlal allati kanat alaihim, da makukuwa a shada'in, shine sasari ne ko menene wanda yayi tabaibaye, wanda da Yahudawa an tsananta musu. Amma mu kuma sai Allah ta'ala ya mana sassauce, ka katilin nafsi fi tauba, kaman su aka ce in sun yi laifi shine mutun ya kashe kansa, shine tubansa, kamar yadda muka karanta kwanakin baya aka ce su kashe kansu, idan sun kashe kansu Allah zai yafe musu. Amma mu aka ce kai istighfari kawai, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdikum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Bayan ma mutun ya tuba, Allah ya yafe masa, sai kuma ya kara masa da arziki, ya bashi walwala, ya ainihin masa ni'ima iri daban-daban. To kaga wannan tsanani ne wanda Allah ya sassauta mana, wa qati'i asalin najata, su idan najasa ta taba tufafin su aka ce su yanke wajen. Amma mu kuma aka ce me, aka ce mu tsarkake wajen, domin wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar muku da ruwa mai tsarki daga sama, wanda za ku rinka tsarkake jikinku da tufafinku da gare shi. Wannan kenan. Sa'annan kuma dadin dadawa, wa tahrimil amal fi yawmi sar, wa ta'yin al-qisas fi al-qatl, su anti duk idan an yi kisa, to retaliation din shine kawai sai an rama, kisan ganganci ko na kuskure ko ma yaye ne, sai dai ayi kisa kawai. Amma mu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya mana sassauce, yace ya ku wanda kai imani, kutiba alaykum al-qisas fi al-qatl al-hurr bil-hurr wal-abd bil-abd wal-unsa bil-unsa, sai yace fa man ufiya lahu min akhihi shay'an fatiba'un bil-ma'ruf wa ada'un ilayhi bi-ihsan ذلك تخفيف من ربكم ورحمه فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب اليم. idan kisan ganganci ne to hukuncin sa kisa kai tsaye, amma idan an yafe sai a biya diya, biyan ma ana iya yafewa, sai a bar mutun da kayan azumi kawai. Amma su zabi guda daya Allah ta'ala bai ba su ba, duk wanda yi kisa a kashe shi kawai, babu hanyar kubuta. Sa'annan kuma wata arimi aka zai diya, an haramta musu karban diya, mu kuma an halatta mana, kuma an ba mu dama muna iya yafewa. Wata harimil amal, da harancin aiki, fi yawmi sar, a ranar Asabar, wanda za mu samu cikakken bayanin mutanen Aila abinda suka yi. Allah ya ba su juma'a, su Yahudawa suka ki daukan juma'a domin su girmama, sai suka dauki ranar Asabar, shine sai Allah ya ce to haramun ne ma a yi aiki ranar Asabar din, amma mu ranar juma'a ba haramta muna aiki ba. Aka ce ku fita ku je ku yi aiki, idan an yi kiran sallah to ku amsa kiran sallah, bayan an idar da sallah sai Allah ya ce me, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wa batagu min fadlillah, sai dai aka ce wazkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Idan aka idar da sallah ku wazo a bayan kasa ku nemi azzikin Allah, idan da Allah ya ga dama sai ya ce fantashiru fil ardi wazkurullaha katiran, kaga an tsallake na zakiya. Amma sai aka ce kowa zo a bayan kasa, kowa ya je neman kuɗi, kowa ya je neman abin masarufi, amma kana cikin abin da kake yi to ka ambaci Allah, ambato mai yawa shine ka san halal ka san haramu, idan kun yi haka Allah zai ba ku cin nasara. To amma kaga su aka ce to tunda kun canza, kun zabi Asabar, to an tsananta muku, babu aiki ranar Asabar. Sa'annan wa anna salatahum la tajuzu illa fil kana'ir, kuma aka ce sallolin su ba su halatta sai idan sun tafi inda aka ware kaman coci kenan, wajen ibada na musamman. Amma manzo Allah a cikin abubuwa guda biyar da ya ambata mana yace utitu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli, wato an bani abubuwa guda biyar wanda ba ba da wani annabi ba kafin ni nazo. Daga cikin abinda manzon Allah ya amsa, ya ambata, shine yace waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran
فأيما رجل أدركته الصلاة فليصلي بما أنا فليصلي في أي مكان وفي أي حال ماذا الله يتي أن سنيا من قصة تكسن تأينهم مسلاتي دكما تركي غريني idan baka samu ruwa ba na yin alwala ko wankan janaba me zaka yi sai kai taimama da me yake taimama da kasa yake taimama shi yasa malamai suka ce baka samu kasa ba babu ruwa babu kasa sai kai me zaka yi kana cikin asibiti wanda yake babu kasa a wajen me yi